Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa barka da warhaka. Wannan bidiyo ɗin a ciki akwai hanyoyi domin samun wani bonus hakan nan da ake yi. So abu na farko, idan mutum ya shigo card ɗin shi ya buɗe hakan nan, zai zo nan wurin da ƙasa nan layin wurin avatar ɗin nan za ka taɓa shi nan kusa da friends inda aka rubuta, sai ka taɓa wannan avatar ɗin. So in ka taɓa shi zai buɗe ma. Idan ya buɗe sai ka sake ka sauko ƙasa wurin upgrade, gashin nan upgrade card, sai ka taɓa shi haka. So idan ka taɓa zai buɗe cikin shi. So idan ya buɗe sai ka sake ka sauko nan wurin da ya rubuta tap to upgrade to upload cards ɗin nan. So sai ka zo ka taɓa dan wannan hoton ƙafan kyanwan ga ƙafan mage nan wurin, sai ka taɓa shi haka. So in ka taɓa zai kai ka zuwa asalin hoton wannan magen da muka ɗora da farko. So za ka zo sai ka ɗauko wannan magen. Idan ka zo gashin nan inda na ɗora magen, sai ka zo ka saka ta haka. So in ka ɗora shi nan yana circulate nan, reserving to sai ya saka sai a ga abin da mutum ya samu. So gashi 420 jiya 1000 suka bani. So yau kuma gashi 420. Wani lokacin suna ba da 80, 510, ya dai danganta dai a duk yanda ya dace sai ya ainihin samu ɗin. Allah ya samu dace ya kuma ba mu nasara.